So dalili ne kadar ku saka goya ne, haka sirri ne babu kai na zane bana mamaki na tsaye gashi ya zaune so yayi mana amfani. Ina son ki sani ba karki bar ni ma kaga kai kadai ne dare ne idan ake dole ne magani kasaran ka babu kai ba su kunni soyayyar mu ai da sauran bayani ina barka o mai sai bani na hauka yana alaka da jini silar duwar mu ce an kasanni kuma za a ce ba za sallama ba ni ma da ya san ka ba ranko ba batun na iya ne ba gargata ba ina son ka ya baza ne sanarwa ki ba hannuwan kike da mata ba zama son ka ita ka banna kurba ki min waziri a so kar masa ba ko da mun faɗa maza ne fishi ba ya su mai son ka gaskiya magana ashe ina son ka zuciya ta wa kai da shi ki min zantuka a tsaye kar su lankwashe wurin fira fitilar kwai mu karkashe a ranar bikin musu an raba da bashe duk mai kin ganin hakan za ya farfashe da kai inda ba ni ke magudan gushe kishin nami ya zama ɗai kwarai ashe ya ki sanin shi soyayya ne ya zai yan taka na son ka dai ma ka bani ba shakka haka ne murna ya wani lokaci na sa kuka kwarai an ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinka na san ki ba na so kai na ki shaka kawar da imani fa bakin ciki ban sanya ka shimfiɗar fuska lalle ta wucewa ta barma ka janye kai inda ke ana ma alfarma akwai samu in ga guri gun mai nema ka jajirce kifi na ganin mai jar koma are ne da soyayyar ma'aiki na girma baka shirka ko safi na shaida ni ma ba ke ba da wata makira na zan kurma a kauna kai ne lamba guda ba karya ba so bai san ki hakan bai zama illa ba in ba kai ba ba wani wanda zan watar ba gidan sirri amma ke ba zan lega ba sanai murna ƴaƴana su ce ma baba tunanin ki ba zai bar irin ba zumar kauna ka sha so da riba baba Ha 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 ha!